Sunana Hamisu breaka na zo muku da wani babban albishir. One Bank, Sterling Bank ya kawo muku hanyoyi masu sauki da za ku gudanar da kasuwancinku. Ko kun san da manhajan One Bank kadai za ku iya aron kuɗi, sayan data, katin waya da sauran dukkanin kasuwancinku a sauƙaƙe. Ku je ku yi downloading application na One Bank akan App Store ko Play Store. Daga nan za ku fara kokarin buɗe account. Za su tambaye ku referral code sai ku saka HAMIS04 sai ku yi screenshot ku ɗora akan shafukanku na Instagram, Twitter ko Facebook. Ku yi tagin dina. Daga nan ni kuma kun san me zan yi? Zan zaɓi mutum 10 daga cikin mutum 50 zan musu transfer ta naira 5,500 da banki na One Bank. Ni Hamisu breaka ina jin daɗi kuma ina alfahari da bankin One Bank. One Bank, Sterling Bank.